Kai. Kai. Kai dan gidan uban waye da har zan zo zuciya ka tankube ni. An bangaje ka kai abin da zaka yi, duk abin da zaka yi kai. An bangaje ka duk abin da zaka yi kai, in kai dan halaka ne duk abin da zaka yi kai. Ka ga yara marasa kunya? An yi rashin kunya. Ka san ni ko da zaka ko kai wane ne, na san kai wane ne, duk abin da zaka yi kai. Matsashi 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 gashi na shigo sai an yi rashin kunya kai abin da kai. Ne haka wai dan Allah. An yi rashin kunya. Wai ba ungo ku ɗaya ba na ga duk komai naku kala ɗaya ne? Ba ni ka komai na kala ɗaya. Ni ma ba cikakken nan iskan nan ne. A goma sho, a gumalu. Oge ba inda ban je na iska. Don Allah. Kai. A'a. Arma. Kai. Wannan yaro ne. Yaro ne. Yau ko mutsun gado ne. Kai. Ka ga mare ni? To ai shine matsala fada da yaro ai. Shine matsala fada da yaro sai kai hakuri ka tafi. Abin da kai da ha na fuskanci kai ma kai daga rabon fada? A'a ina zuwa ni tsohon dan dan bane. A'a magana ina zuwa dakata. Ai mu da kake ganin mu nan. In dai wannan haraka.